Kanda. Why are you running? Kayan nan wani zai nuna ma an tare je gabansa wai ya bani kila ake gaya mun wai ya nuna mun shi ba wannan kai ba yaron nan na nan baya ba ai wannan yaron gaba ɗaya mu ba za a harfe menene ya fara samu na samu dubu inda ka budurwa ta na gani budurwa ta